Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon na kawo mana update da Pi Network suka fitar a Pi 2 Day 2025, wato jiya 29 ga watan June 2025. So idan ka shigo cikin application Pi zaka ga wannan update din sun sa Pi App Studio ko kuma ka ce Pi Application Studio. So wannan yana nufin Pi Network sun samar da platform mai suna Pi App Studio, wadda yanzu haka kana shiga cikin Pi browser zaka ganshi a ƙasa. So shi wannan application din amfaninsa shine zai ba wa kowane pioneers damar ƙirƙiran web application irin wanda Pi ecosystem yake supporting, ba tare da lallai sai mutum yana da ilimi na programming language ba. Saɓanin yadda muka sani cewa kafin yanzu idan kana son ƙirƙiran application wato platform kana da buƙatar ilimi na programming language. To wannan sabon platform da suka kawo mai suna Pi App Studio suka yi launching ɗin shi ya canza wannan labarin. So maimakon koyon wani programming language da sauran tools da kuma framework saboda ƙirƙiran application a tsohon tsarin da duniya take kai, a yanzu anan kawai kana da buƙatar product idea ɗinka, wato ka san irin abin da kake son ƙirƙira. Saboda haka wannan application ɗin na Pi App Studio zai baka damar converting ɗin wannan idea naka zuwa reality da taimakon AI. So a takaice AI ne zai taimaka maka dukkanin aikin da zaka yi da programming language. Kuma idea ɗin nakan kake da shi, kana son ƙirƙiran application ɗin, zaka shigar da shi ne da yaren da mutane suka fi sani da suka fi fahimta, da ake ce ma natural language, kamar irin yaren Hausa ko yaren Turanci. San baka da buƙatan sanin yaren irin C++, Python, Java da dai sauransu. Haka kuma wannan platform ɗin ba wai kawai zai barka da kanka kai komai da komai ba. A'a, zai ɗauke ka ne step by step, zai dinga ɗaukan ka har sai ka gama ƙirƙiran wannan application ɗin. Sannan kuma kai deploying ɗin shi ba tare da ka samu wani tseko ko kuma kuskure ba. So tabbas wannan babban ci gaba ne da Pi Network suka kawo. So kun ga a yanzu Pi Network tana amfani da manya-manyan fasahohi guda biyu da suke da ƙarfi a duniya. Da ɗaya shine blockchain, wadda da shi ne aka ƙirƙiri a Pi Network, cryptocurrency, sa'annan kuma ga kuma AI, wadda shi ma technology ne da yanzu a duniya take yayi a kai. So wannan kenan. So nan muka ga ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sa'annan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update dangane da Pi, cryptocurrency, airdrop, za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.